dan Musa manzanka, dan Ibrahim Khalilu, dan manzan nan Yusuf, dan Isa Ismail, dan Nuhu mun roƙe ka, dan Adam kakanmu, dan hasken Qur'ani, dan surar Qur'ani, da ayoyin Qur'ani, har wakafin Qur'ani, har wasalin Qur'ani, mun zo mun roƙe ka, kai ne nan me bamu, dan kai ne gatanmu, kai ne nan ƙarfinmu, kuma kai ne nan wayanmu, malamu ne zaɓinmu, shi ne zai mulke mu, shi ne zai cece mu, shi baya kyamar mu, baya san maƙiyanmu, dan ya san daɗinmu. Allah kai masa gwamna, kowa zai amfana, yara sa amfana, manya sa amfana, tsofi sun amfana, gani kamar rarara, angon Aisha ni ne, dodon yan cuta ne,